taskar alkairu ka dubi maraicinmu ka ba mu so da tsare yabon kauna gam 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 na rike ka Amadu Maulana ba ranar sanje a hadar futuhi masoyina a ya maula ya abul futuhi dan tika da buwayarka da ƙara tsaya mana zahiri da baɗinin mu cikin harka da tallafi ruhi zahiri da baɗini a cikin sanka ka ba mu abin hidima buya da zahirin mu same ka kamar na ga ma'anar da fa'i da jallabi mu ta san barka ka kau da bala'i hau da duka sharushe ga mai sanka ka samu kaɗai taka cikin yabon ka kaddamu ma shirka idan muka yo baiti ya zaga ko ina a masoyanka a don maula ya abul futuhi kai mai shaidar sanka wani madadin baitin yabon ka ko ina kar nai shakka